Me yasa riƙon amana ya yi ƙaranci a zukatanmu yanzu? Ha'inci ya maye gurbin amana a tare da mu. Rahama da albarkar Ubangiji tabbata gare mu jama'a. Sunana Munirat Dabaran. A yau maudu'in da nake so mu ɗan tattauna shine in ja hankalinmu game da abubuwan da mukan aikata wanda muke ganin ba wani abu bane. A hankali ya fara zama ruwa da tsoka a jikinmu, har muna tunanin kamar in mun aikata ma daidai ne ko kuma a mun ci halak ɗinmu. Wannan kuwa ba wani abu bane shine illa cin amana. Akwai abubuwan da mukan aikata muke ganin ba komai bane, a misali a kasuwanci ko a gurin aiki ko a ofisoshinmu, a ce an aminta da kai, an ɗora ka akan wata dukiya ko kuɗi ko wani kayan masarufi, ya kasance an baka amana, ya zama kai ne kake in charge of wannan abun, wato bi ma'ana kai aka ɗora akan wannan al'amari. Tabbas shi yasa addini ya ja kuna mu cewa riƙon amana abu ne mai nauyi wanda ba kowa bane yakan iya ɗauke shi, saboda idan aka ce yau kai kana kan shugabancin abu, sai ka hada da addu'a da kuma kawar da zuciyarka daga kan son abin duniyan nan. In ba haka ba tabbas shedan zai taraya maka abubuwa da dama. Abin da nake so in ji hankalin mu akai shine yawanci so da dama akwai abubuwan da mukan yi muke ganin kaman ba wani abu ne, wani ma yana ganin kaman halalan su ya ce. A misali, ubangidanka ya aike ka ko wani shugabanka ko wani oganka ya aike ka ka siyo wani abu, misali ya baka 2,000, siyo min abu kaza, ka je ka samu ragin 500 ko 300. Idan ka dawo, in sarrafa ka ce mishi yallaɓai 2,000 ka bani amma gashi mun samu ragin 300, ka dawo mishi da 300 sa. A'a, sai kaga ai kai gominka ne wannan 300. Ta yaya ya zama gominka? Dan uwa, hajiya, ta yaya ya zama gominki? Wannan kudin in kin ci haramun ne, ba kudinka bane, because shi mutumin nan da ya baka ne bisa amana. Ba mamaki ma wannan 300 da kake gani ya dora maka ne saboda karyewa da kai ka je ka dawo. Duk da na san su ma shugabannin namu ba sa yin adalci, ko iyayen gidajen namu su ma ba sa adalci. Wani idan ka dawo ya ga an samu sauki, in ka dawo ya ce maka a rike canjin, ai kai ma kayi kokari. Wani ma inda hali, in mutuntawa kake so kai ma ƙara ma mutum, maybe canjin 300 ne, ƙara mishi ya zama 500. Dan me? An ce wai don tuwon gobe ake wanke tukunya. In ya ji daɗi gobe ya ƙara yi, ya kuma riƙe amanar ka. Shi yasa amana ta yi ƙaranci. Su shugabannin ƙoƙari suke su danne na ƙasa da su ma na ƙasan ƙoƙari suke su fitar da na sama. Dole ba za mu ga daidai ba. Ya kamata mu gane, mu daina irin wani abun da muke raina. Mutane suna ganin wani abubuwan kaman ba wani abu ne, wallahi su muke raina, su suke tattaruwa suke zai mana masifa da bala'i. Mun kasa samun sukuni a rayuwarmu. Fitintunu da tashin hankali ya addabi rayuwarmu. Ta yaya za a yi mu ga daidai bayan mun mayar da cin amana ba wani abu bane? Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya ba mu ikon mu gyara. Dan Allah mu yi kokari mu dinga fin karfin zuciyarmu. Wani abin zaka ji da ciwo, wani ma zaka kai kokarin naka bai ma appreciate ba, amma ka daure, kai ka fita haƙin shi. Kuma ka gwada ka gani, idan yau aka ce an aike ka dawo da wannan canjin, ya kake jin daɗi? Kanka zaka ji ka sauke wani nauyi a tare da kai kanka zaka ji ka yaƙi zuciyarka. Allah ya bani ikon yaƙa zuciyarmu, ya bani ikon fin ƙarfin shedan yayi nasara a kanmu. Amin ya Allah. Allah kuma ka ba mu zaman lafiya ƙasashen ƙasar Palestine da suke fama da wannan tashin hankali, da arewacin Najeriya da duka Najeriya ma baki da duk inda suke samun tashin hankali da musiba. Allah ya kawo mana sauƙi da rangwame. Na gode.